Albishirinku jama'a, yau ga wani sabon update. Hukumar NCC ta Najeriya, wato Nigerian Communication Commission, ta sama mana sauƙi inda ta fitar mana da sabon ussd code da za mu dinga amfani da shi akan kowane layin sadarwa na ƙasar nan, kama daga kan MTN, GLO, AIRTEL, 9MOBILE. Duka yanzu idan za ka yi amfani da su kana buƙatar ka yi amfani da lamba ce guda ɗaya. Idan data za ka siya, duka lambar da za ka yi amfani da su akan kowane layi iri ɗaya ce. Idan kiran kamfanin customer care za ka yi, ka kira kamfani domin ka shigar da ƙorafi ko wani abu, lambar dai guda ɗaya ce daga yanzu. Sannan kuma haka idan data balance za ka yi cikin, daga kan kowane layi duka za ka yi amfani da code iri ɗaya ne, babu bambanci. A yanzu babu sauran ciwon kai, babu zancen kana tambayar abokanka yaya ma ake a kira customer care, ko ta wani lamba ne ake samun customer care, ko kuwa ya ake cikin data balance. Amma yanzu sauƙi ya zo, duka lambar iri ɗaya ce. In ka san wannan lamba to shikenan, babu sauran raba hankali, kawai ka zama yanzu baka da cuɗewar kai. Ko da yaushe in Airtel ne da kai, in ka danna zai baka, in Glo ne da kai in ka danna ita ce dai za ta baka data balance, in MTN ne da kai haka ita ce dai za ta baka data balance. Ana abin da ake nufi, da idan za ka siyi data a MTN sai dai ka danna star 131 sannan ka shiga menu. A Airtel kuma idan shi ma in za ka siyi data sai dai ka danna star 141, amma yanzu duka lambobin iri ɗaya ne. In ka danna daga kan MTN haka za ka danna akan Airtel, haka za ka danna a Glo, haka za ka danna a 9MOBILE. Daga yanzu idan za ka siyi data, kawai abin da kake buƙata ka danna daga kan kowane layi ne, ka danna star 312 hash sai ka shiga menu. Za ka ga menu ɗin, ka je ka zaɓi datar da kake buƙata ka siya. Ko yanzu idan ka danna za ka ga ya fara aiki already. Wannan update an ƙaddamar da shi ne ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Haka kuma idan kana buƙatar za ka kira customer care ne, kawai daga yanzu daga kan kowane layi za ka danna 300 ne, kawai 300 300. In ka kira kawai za ka ji kamfanin sun maka welcome to their company. Amma da ka ga MTN lambar su ta customer care daban, Airtel lambar su ta customer care daban, amma yanzu duka wannan daga kan kowane layi in ka danna an yi programming ɗin shi, kawai direct za ka ji kamfaninka sun baka voice command, a inda za ka je ka zaɓi me kake so ka yi. Kana so ka yi magana da customer care ne, ko kuma online virtual activity za ka yi. Idan kun lura lambobin sun kasu kashi biyu ne, akwai lambobin kira, akwai kuma na ussd, wanda a farko kana buƙatar sai ka ƙara star, sannan a ƙarshen lambar kuma ka sa hash, wanda su a jikin takardar da suka fitar ta sanarwa ba su ainihin sa waɗannan abin nan ba. Amma kai idan ka san za ka yi amfani da su, kana buƙatar ka sa star. Kamar siyan data, kaga dole za ka danna star a farko, sannan ka sa 312 ka sa hash a ƙarshe. Amma kuma idan customer care za ka kira, kaga baka buƙatar danna wani star, kawai za ka danna 300 ne ka kira customer care. Haka idan voicemail ne, voicemail deposit da voicemail retrieval, shi ma kaga baka buƙatar sa wani star. Amma sauran abubuwa irin su DND, irin su DND, do not disturb services kenan. Idan ana tura maka irin abubuwan da baka buƙata a kamfani, to in ka danna wannan lambar ta DND, ga su nan a jikin takardar, ga DND na kowane service ga nashi nan. In ka danna za ka je ka ga services ɗin da ake ainihin takura ma da su, sai ka je ka stopping ɗinsu, ko kuma ma kawai za ka hana zuwan irin waɗannan saƙonnin na kamfani. Haka kuma dai ga na cikin data balance nan, ga irin su share services ɗin inda za ka je ka tura wani data ko ka tura masa katin kira. Sannan kuma haka akwai irin su porting services, irin wanda za ka je ka canja wa layinka kamfani. Idan kana MTN suna baka haushi, sun dame ka, ka koma Airtel ko ka koma 9MOBILE, duk dai ga code ɗin nan. Kowane code an samar da shi cikin sauƙi, yanzu duka iri ɗaya ne, baka buƙatar bambancewa. Da an raba ma hankali, kana buƙatar ka yi ma ka rasa ya za ka yi, ko ka rasa ma wa za ka tambaya ma ya gaya maka ya code ɗin yake. So yanzu in dai har ka riga kai saving ɗin wannan code ɗin, insha Allah ka daina samun rabuwar hankali. Ko da yaushe duk abin da kake buƙata in ka danna za ka samu, ka je ka yi uzurinka lafiya. Kar ku manta ku yi liking, ku yi share, sannan ku yi following ɗin mu, ko ku subscribe, har ku danna ƙararrawar sa notification a duk sanda muka ɗora sabon bidiyo a kan channel ɗin mu.